Mai saurare sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zanga-zanga da aka ce za a yi ta a faɗin Najeriya baki ɗaya, wanda domin talakawa su ƙwato 'yancinsu. To mai saurare ba abin da za mu ce sai dai Allah ya kiyaye. Domin aka ce shi na zaune bai ga gari ba, kamar yadda muka leƙa Edo State muka ga irin abubuwan da suke faruwa. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai dai mu taya 'yan uwanmu talakawa kuma Hausawa da suke neman kuɗi a wannan yanki. Domin su ma'abota zaman kudu wanda su 'yan ƙasa ne a can sun shiga sun ƙoƙona musu muhallinsu baki ɗaya da gurin masana'antunsu, wasu ma da dukiyoyinsu. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To mai saurare sannan sai muka ƙara leƙawa jihar Lagos. Da muka leƙo jihar Lagos mun ga ita ma zanga-zanga yana ta fara wakana tun jiya kamar haka. Mai saurare ka biyo mu ka haɗu. Sanarwa daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma ya zauna da kakakin majalisar mulkin Najeriya baki ɗaya a kan tattaunawa da wahala da talakawan Najeriya suka shiga, wanda sannan su kuma sun zauna sun yi nazari sannan sun ƙara da tunani da Allah ya ba su, wanda kuma sun ga ya dace a ce su fito kuma su ma su magana akan wannan zanga-zanga da za a yi, wanda talakawa da dama wasu su ce 'yan kasuwa ne suka jefa mu cikin wannan wahala, wasu kuma su ce a'a ba haka bane ba gwamnatin kasar mu ce, wanda Bola Ahmed Tinubu yana ƙara ba da haƙuri da kakakin majalisa baki ɗaya akan wannan zanga-zanga domin a jingina ta a gefe a haƙuri da ita, wanda kuma Bola Ahmed Tinubu ya daki bakin talakawan Najeriya da wannan kyakkyawar magana da ya fidda ta, wanda shinkafa mai kilogram 50 wanda ake saida ta a yanzu haka naira 80,000, wanda Bola Ahmed Tinubu ya umarci dukkanin wani ɗan kasuwa ya karya mata farashi da ta dawo naira 40,000. Alhamdulillah muna godiya kuma ga haka, wanda kuma sanan bugu da ƙari Bola Ahmed Tinubu ya ƙara bugun bakin talakawa ma'aikata masu kuma ɗaukan ƙarancin albahi, wanda ya ƙara ɗaga musu farahi, wanda dukkanin wani ɗan albahi da yake ɗauka a yau babu wani wanda zai ɗauki ƙasa da naira 70,000, wanda Bola Ahmed Tinubu a yau ya sa hannu. Bugu da ƙari Bola Ahmed Tinubu ya nemi da sannan su kuma ma'abota canjin kuɗi su ƙara karya dala domin a ƙara samun sauƙi da zaman lafiya a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya, wanda kuma ya yi umarni ga matatar man fetur ita kuma ta dinga saidawa Sheikh Alaramma Malam Muhammadu Aliyu Dangote, wato wani shahararren ɗan kasuwa na Najeriya, ɗanyen mai domin shi ma ya fara tacewa a refinery ɗinsa, wanda ya faɗi da cewa idan har hakan ta faru talakawan Najeriya za su samu sauƙi kuma sannan za a ƙara samun dace sannan na ƙarin sauƙaƙa komai, wanda shi kuma Aliko Dangote shi ma ya fito da nashi tattaunawar ga da ya ce insha Allah za a ƙara karya farashi na man fetur domin talakawa su ma su ji daɗi, amma kuma yana shawartar ga talakawan Najeriya da su yi haƙuri da wannan wahala da ake ciki. Sannan mai saurare shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya ƙara ɗaukan alƙawari ga dukkanin wani kayan masarufi da talakawa suke shan wahala a kansa, bi iznillahi komai za a sauko da shi. Sannan mai saurare sai muka ƙara zayyanowa wani kuma ƙara hango muku batuna shi kuma wannan Dauda Kahutu rararara, wato wani shahararren mawaƙi na 'yan siyasa na faɗin Najeriya baki ɗaya da ya fito muku da wannan waƙa ta daren, wanda mutane suke tafa min Allah wadai da wannan abu da Dauda Kahutu rayi baya hangen wahalar da ke ciki al'umma a yau, amma ya ce komai lafiya.
wanda wasu ma daga ciki a suke cewa a'a ai biyan aka turo su aka yi, wanda kuma muka ɗauko wani ɗan postin ƙalilan daga ciki irin masu faɗa a hakan. Tun da ake a Najeriya ba a taba takalar yan arewa faɗa ba kamar wannan waƙar da aka saka ka buga, domin wallahi saka aka yi. Kuma kai ni ina mamakin kai a matsayin ka ma na wanda ba gidaje ne baka ma san ciwon kanka ba, kai me zaka yi da kuɗi a matsayin ka na ɗan ƙauye wanda baka ba san kuɗin ba. Mu da kana ganin mu nan muna a gensun nasu, billahi allazi mun fi ka sanin kuɗi kuma mun fi ka sanin daɗin me kuɗi, domin kai ɗan ƙauye ka hutu me ai ka hutu ƙauye ne. Aka hutu duka wataƙila ba kai kafi kowa kuɗi, kaga ta inda zaka san garin ku kawai ne, kai din da baka da ko naira a haka yan garin ku gani suke kai wani har wani babban alaji ne kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kai kam ka ci da baka a lokacin da ko riga ka sa bata maka kyau, a lokacin da ko sunan ka baka iya faɗa daidai ba, a haka kake ganin kai dan iskan gaske ne. Dan billahi allazi ni in tela na yi min irin dinkin da telan ka yake ma wallahi sai na sa an kama shi, domin riga ma in ka sa bata maka kyau, sai kai nan rigan nan kai ga ka a nan. Haka sunanka na bada assignment, wallahi na bada assignment, duk wanda ya kawo min bidiyon da ka taba yi a bayan dai ka faɗa sunanka daidai wallahi zan bashi 200 kyauta, naira 200 duk daga inda mutum yake wallahi sai na tura masa, in dai aka kawo min bidiyon da ka taba faɗa sunanka daidai, domin duk sunanka ba daidai kake faɗarsa ba, domin yadda sunanka yake kai na san baka iya faɗarsa ba, saboda kai na san jahili ne kai baka iya faɗarsa ba. Saboda haka a lokacin da sunanka ba baka iya faɗa daidai ba, rigarka baka iya sata daidai ba, a lokacin ne kai zaka fito ka raina mana wayo. Sannan abu na ƙarshe da nake so ne magana kan masu sauraron su, to ku sani ku masu sauraron Dauda lallai ku sani kuna contributing, kuna taimaka Dauda wajen ya ci mutuncin iyayenku, ya ci mutuncin shugabanninku, ya ci mutuncin arewa tare da ku, domin inda ba ku sauraron sa da Dauda bai kai wannan matsayin ba. To mai saurare ka ji dai wannan kyakkyawar hujja da muka kawo muku daga bakin wannan malami. To mai saurare ka ji dai wannan babu abun da zamu ce sai dai shi baya kishin talakawan Najeriya baki daya, wanda shi kuma baya tausayin wa'anda suke cikin al'amari na rashin jin daɗi. To mai saurare kada ya kashe afa ka danna mana subscribers kana ka kara mana da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun hire-hiren da zarar mun dora. Mun gode da kasancewa da